Ganna baba. Sari ma ka boron kuɗi ne? Baba me kace kuma? Boron kuɗi kuma baba. Banka kuɗi nake tambaya ka kuɗi ka ce nan don uba. Baba ba mafarki ba kake yi? Banka ni ne nake mafarki? Ni ba ga ya mafarki nake tun yaushe aka ashe ka ina zaune. Kama ana shekara nawa suka yi sura waje la. Ka ce ina mafarki yara nawa suka tafi soja yara nawa suka tafi mapol da za ka ce ina mafarki kai ni da za ka ce ina mafarki kuɗi yaushe ba ka ashe ka ce ina mafarki kuɗi don uba.